lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ƙasar nan, ya karbi ƙasar nan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya sa ya gama lafiya. Babu irin ƙoƙari da bai yi ba harkar security, kuma Allah ya taimaka aka fara samun security a ƙasar nan. An yi haka ko ba haka ba? Tun da aka fara sai aka ajiye addini, aka ajiye Allah, aka dawo kan siyasa, aka rika zagin dattijon nan. Ana cewa gara insecurity akan yunwa. Na rantse muku da girman Allah, ba mamaki yanzu bala'in da muke fama na insecurity, addu'o'in da muka yi ta yi da abin da bakinmu ya ta yi ne farkon hawansa. Kuma Allah nan yana nan, ko mu kame bakinmu mu yi ta faɗan alkhairi wa mutanen alkhairi, a lokacin da suka yi kuskure mu san cewa 'yan adam ne, inda mu ahlus sunnan gaskiya ne. Aqidar mu ahlus sunna, annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare shi daga kuskure. Amma sahabbai za su yi kuskure da manya da ƙanana. Allah kuma yana labarta mana Qur'ani, ya yafe wa sahabban nan duk abin da suka yi na kuskure, kuma suna yi. Banda annabi ba wanda ba zai kuskure ba, balle Muhammadu Buhari wanda ya zo ya samu ƙasar da lalatattu ne a ƙasar. Sayyidina Ali lokacin da ya hau kujerar mulki, sai aka zo an taru irin taruwa na wani ya daga hannu, ya ce kai ba mutumin kirki ba ne, ba irin Sayyidina Abubakar da Umar ba ne. Sayyidina Ali sai ya ɗago hannu ya ce saurara, lokacin Sayyidina Abubakar da Umar irina ne masu ake jagoranta, amma a lokacina kuma irinka ne 'yan iska, don haka dole ne ma in canja. Ina ba ta an gane wannan magana. So da haka in bakinmu zai tsaya ya yi ta faɗan sharri, kullum mu kuma wani babban sharri shine mu namu ba ma son sa. Dan iska ba haushe kenan, dan iska ba fulatani kenan. I'm sorry a irin waɗannan kalmomin, ka je kasashen gefe babu wanda ba su san ciwon kansu ba sai ba fulatani da ba haushe. Mu ne mun mallaki miliyoyin kuɗi amma yaran mu har a coci suna bara. Mu ne wanda dan uwan mu zai samu mu haɗu mu taimake shi da addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagoranci, mu rufa masa kurakuransa, mu masa addu'a tsakiyar dare, amma da mu ake haduwa a social media a ita tsine masa. Me yasa ba za a yi Allah ba zai tsine mana muwa ba? Mu zama cikin tambada kullum. Ya ƴan uwa, wallahi ku duba irin insecurity da ake fama da shi. Nan yanzu a cikin yankin Gombe muke maganan nan. Yankin Gombe muna zaune lafiya ne, shi yasa ba mu san halin da ake ciki ba. Na yi tafsiri a Niger Delta daga Abuja, kafin mu wuce Lokoja, kafin mu isa Auci, kafin na isa Benin. Wallahi ni na san abin da na gani a hanya, kuma duk masu bin hanyar nan sun san irin insecurity din. Zan yi tafsirin yamma da daddare ana ce min malam ko kofar gida karka leko, za a iya harbin mutum. Kuma mu san abin da ke faruwa a Imo, mu san abin da ke faruwa a Anambra, mu san abin da ke faruwa a Zamfara, mu san abin da ke faruwa a wannan guraren. Farkon gwamnatin haka ne? Ai ba haka bane. Bakin mu shi ya jawo mana mun riga tsire wannan gwamnatin. Da haka Allah ya ce bari in dawo ni ma. Saboda aka ya dawo aka sake dawowa insecurity din, kuma wallahi in ba mu gyara ba yunwar ba dai Allah bane muke masa izgilanci, yunwar sai ta dawo in ba mu gyara ba. Wa in uttum uduna. Saboda aka ƴan uwanmu yanzu Dr. Isa Ali sai ka samu musulmai 10 sun zage shi, sannan kaga wanda ba musulmi ba mutum ɗaya. Hausawa da Fulani an taba jin, ku yi hakuri, an taba jin Oshibanjo an fito ana masa wannan. Duk yadda ake da adawa da Ameci an fito an kirkiro irin wayannan. Duk yadda ake adawa da Fashola a Lagos, an san faction da ake da shi a cikin Lagos, an yi wa Fashola wannan abun. Sai mu musulmai ahlus sunna. Allah ya gyara al'amuran mu. Assalamu alaikum.